A bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda za ku haɗa wannan sinadari ne na gyaran jiki. Wannan sinadarin gyaran jiki shi muke kira da imagensy. Wannan ga waɗanda suke so su yi irin haske ɗin nan ne, ko misali za ki ɗan fita unguwa kina so kin yi glowing ba kuma tare da kin shiga kin yi su bilka su kurkur su waɗannan gyararrakin kayan jikin ba, to za ki amfani da wannan sirrin ne wajen fito da kyanki cikin minti 5 kacal. Sai ku kasance da ni don ganin yadda za ku haɗa. Kamar yadda na yi bayani a farkon bidiyo na, zan nuna muku yadda za ku haɗa sirrin gyaran jiki ne wanda ake kira da emergency. Idan za a haɗa wannan sirrin muna buƙatar ɗan kwanon mu wanda a ciki ne za mu haɗa abin da za mu haɗa. Yana da kyau ku yi amfani da na glass, saboda idan kuka yi amfani da roba zai iya kamawa, tunda kun san yadda kurkur yake da kama waje. Amma idan baki da shi ba matsala, za ki iya amfani da shi. Abu na gaba shine sai kurkur ɗinmu. Za ki amfani da kurkur, za ki iba kaɗan kamar yadda kuke gani yanzu na iba, sai ki zuba a cikin bowl ɗin naki. Abu na gaba bayan wannan shine sai kuma a samu lemon. Lemon kun san shine irin manya-manyan lemon tsamin nan, amma idan ba a samu wannan ba da yake gaskiya yana ɗan wuya, sai a yi amfani da lime, shine irin wannan da muke da shi ƙanana. Sai ku yi amfani da shi, amma idan an tashi a sa ɗan kaɗan, saboda shi gaskiya lemun tsami yana da ƙarfi sosai kuma yana ma iya yi wa fata illa idan aka sa sosai, musamman ma ga wayanda suke da sensitive skin. Yana da kyau ku guji amfani da lemun tsami musamman direct haka a jikin fuskanku, sai dai idan za ku haɗa wani abu kamar wanda za a sa ruwa a ciki ko irin sabulu haka. Shi lemon tsami kun san yana ɗauke da vitamin C, wanda vitamin C kuma sinadari ne wanda yake gyara fata sosai, yana kuma ƙara wa fata haske, yana kuma goge tabo. Abin da ya sa ba za a sa da yawa ba, saboda idan kuma ya yawa, saboda yana ɗauke da acid, zai iya yi wa fatanki illa. Bayan kin zuba lemon tsaminki, abu na gaba sai kuma ki zuba rose water. Rose water shi ma sinadari ne da yake da kyau sosai wajen gyaran jiki, domin yana calming ɗin skin. Idan skin ɗinki irin mai yin ja ɗin nan ne, kun san akwai wayanda idan suka wanke fuska ko yaya suka ɗafa fuskansu, sai ku ga fuskarsu ta yi ja, musamman ma idan kika yi amfani da sabulu wanda yake da ƙarfi, za ki ga fuskanki ya yi ja. To shi yasa yake da kyau idan kina da rose water bayan kin wanke fuska sai ki amfani da shi, ko kuma ki samu toner mai kyau sai ki shafa kafin ki shafa man shafawanki. To bayan kin jujjuya sai kuma ki ɗauko ruwa, shi ma sai ki zuba. Bayan kin zuba ruwan ma za ki ci gaba da juyawa yanda abin da zai haɗe sosai ya kuma jiƙa yanda ake buƙata kafin sai ainihin ci gaba. Bayan kun zuba wannan sai ku ci gaba da juyawa, za ku juya sosai yanda shi ainihin garin kurkur ɗin zai zamana ya jiƙa. Ba wai daga kun zuba wannan shi kenan sai a ci gaba ba, a'a za a ci gaba da juyawa yanda zai ya zama da ya tsumu, yanda zai bamu abin da muke buƙata. Kar ku manta wannan bidiyon yana zuwa muku daga tashar Rahhaj D.I.Y ne da yake kan YouTube. Yana da kyau ku danna subscribe idan ku baƙi ne a tashar nan, kuma idan ba ku danna subscribe ba, sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da gun. Hakan ne zai ba ku damar samun sababbin videos ɗina da zarar na ɗora su. To yanzu bayan mun gama juya ainihin sinadaranmu da muka haɗa, abu na gaba shine sai ku samu roban ku irin wannan wanda ake sawa a fridge, amma idan ma baki da irin wannan ba matsala, za ki iya samun ɗan ƙaramin container, ko da haka murfin ruwa ne irin ruwa na roba haka, za ki iya amfani da kowane irin ƙaramin container sai ki zuba a ciki. In kika zuba kamar yadda kuke gani zan zuzzuba yanzu, sai kuma mu ci gaba. To yanzu bayan na gama zubawa zan saka shi a cikin fridge. Za ki sa a fridge in ana so ne ki sa a gidan kankara yanda zai yi kankara sosai. Kuma yana da kyau kafin ki zuba a cikin roban ya zama da shi ma roban kin bar sa a cikin gidan kankaran yanda zai yi sanyi sosai, inda da kin zuba zai fara sanyi ya kuma haɗe gaba ɗaya ya yi ainihin kankarar da ake da buƙata. Yanzu bayan mun sa za mu jira ya yi, bayan ya yi kuma da ya yi kankara sai mu fito da shi. Wannan shine yanda kuka ga nawa ya yi, kamar yadda kuka gan shi gashi ya kankare. Yanzu za mu ciro shi nuna muku yanda yake a ainihin waje bayan na ciro shi.
To yanzu ga ainihin sinadarinmu yayi. Abu na gaba shine sai ku wanke fuskanku, sannan kuma sai ku ɗauki ainihin wannan sinadarin sai ku shafa. Kala kala, akwai wanda ake yi saboda ƙuraje, akwai wanda ake yi saboda tabo, akwai wanda ake yi abubuwa da emergency kala kala ne. Insha Allahu a nan gaba su ma da zan kawo muku ku ga yanda ake yi. Idan ana da tambaya ana iya ajiyewa ƙasan comment box ɗin nan, dan Allah aji tambaya ƙasan comment box ɗin nan, da zaran na gani insha Allahu zan ba ku ansa. Kar ku yi min tambaya a WhatsApp, ba lalle bane chat sun yi min yawa an ga tambayar ki ko na amsa miki, amma da kin ajiye a ƙasan comment box insha Allahu zan baki ansa. Idan kuna da buƙatar na koya muku yanda ake haɗa wani abin, shi ma please a ajiye a ƙasan comment box ba a ta WhatsApp ba, da na gani idan kuma na iya zan yi ƙoƙari na kawo muku yanda ake yi. To na gode, sai mu sake haɗuwa a wani bidiyo. Sannan kuma kar ku manta, idan kun ji daɗin bidiyon nan ku danna like, hakan zai ƙara min ƙarfin gwiwa wajen ƙara kawo muku wasu sababbin videos ɗin a nan gaba.